babu shakka mun san muhimmancin da mutuncin wato ɗan siyasa. Shi sa yanzu idan ka dubi abubuwan da suke faruwa sai ka je kamar kayi kuka. Ka dubi mutum ya yi takara bai ci ba, aka zo aka yi haɗin gwiwa ya ci zaɓe, ya yi shekara 4 ya sake cin zaɓe, yanzu zai fita ba abin da ake yi illa jam'iyyar ta zaɓe shi ya lalata ta. Saboda Allah, yanzu mutum ya zama habu na habu, kai ka tara kayanka, kai kawa a kayanka. Lokacin zaɓe ya zo an auna a kawo wannan doka. Saboda Allah, wannan doka me ma'anarta, ko menene in an yi ta bayan zaɓe, ko me yasa ba yi ta ba shekara 7 da rabi? Ai duk ɗan siyasa sai ya ji shin me amfanin wannan gwamnan central bank bai san hawa ba, bai san sauka ba ɗan siyasa ba kowa ba. Yanzu mutum yana shugaba yana ganin banki na cin wuta. Saboda Allah, in ba dan dimokuraɗiyya ta lalace ba haka ta yiwu. Wannan ba shi da amsa kwata-kwata, kuma dimokuraɗiyya ba ta gaji wannan ba. Saboda haka mu daga cikin muka je ga kai ƙara, ba mu da wannan tsari ba, amma dai muna gani shiri ne na kada yi zaɓe, kuma Allah ya yarda muka ci zaɓe duk wannan abin za mu yi watsi da shi. Ya za a yi bankin duniya ya ce abin da kuke yi ba daidai ba ne, IMF ya ce ba daidai ba ne, ƙungiyoyi daban-daban su ce ba daidai ba ne, shugabannin ƙasashe daban-daban su ce ba daidai ba ne. Mutum ya ce ya bayi kwana 7 ya yi tunani. Mai sai da tattasai da timatiri, mai sai ba ya rube, za ka shiga mota. Akwai supermarket da suka daina karɓar kuɗi na ce a rufe. Kuma tun da ƙarar da muka yi, babban kotu na ƙasa ya ce a dakata a ci gaba karɓar tsofaffin kuɗi har sai an gama wannan shari'a. Saboda haka ne na ba da umarni duk bankin da bai karɓi tsofaffin kuɗi ba, ni ko zan soke certificate ɗinsa. An ba da sanarwa, in an soke kuma ba hali ka bude banki. Saboda haka abun ma ya wuce wai ba ka so wani ya ci zaɓe. A'a, dimokuraɗiyya ce ma ba a so. So ake wai nan gaba a zo a kafa wai kwamiti na riko irin na shonika. Wani gogaggen ɗan siyasa za ka ɗauko ka sa a irin wannan kwamiti?